ina ganin me sai ana ku taimaki Alhaji ku fita da shi waje ko da Indiya ne. Dan barnan kuɗi yanzu duk asibitocin da suke gida Najeriya a ce sai an wanke kafa an tafi wani Indiya. Umarni ne fa na likita, ya kamata a ce da an bi. Ni ne nake jinya kuma kuɗin da za a kashe dukiya ta ne. Kar dukiyar Alhaji ta lalace wajen neman magani. Ya zama na gadon na kuma an tantalbaɗe da shi. Ana maganar magani kuma wa yake maganar dukiya? Me nake ji haka? Me kike faɗa? Yanzu ni an sa min ido ne. Ba ta yadda zan yi na fita. To idan har mai fita bai tsira ba ta yaya za a yi shi mai shiga ya tsira? Ki duba duk irin kyautatawa da Alhaji yake yi wa Hajiya Zulfa, amma bai hana ta zalunce shi ba. Ni kake jifa da wannan kazamar kalmar? Congratulations. Thank you. Waye wani? Mijina ne. Miji? Kina tunanin ba zan gano maboyarki ba? Fallasa, hidden your screen soonest.